Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allah za mu yi bayani akan application na CoinGecko. So kamar yadda na yi alƙawari zan yi bidiyo a kansa. So wannan application ɗin na CoinGecko application ne da ya kamata a ce kowa ya mallake shi matuƙar mutum yana harkar crypto. To wajibinsa ne mallaki wannan application ɗin domin saboda abubuwa da dama wanda insha Allah duk za mu dudduba su ku gani. So a gurguje bari mu je bayani kai tsaye. So da fara za ku je Play Store ne ku sauke shi wannan application ɗin mai suna CoinGecko. Za ku je application Play Store, za ku shiga sashen sai ku rubuta sunansa CoinGecko. Ku rubuta sunan sai ku rubuta search. To gashi kamar yadda kuke gani, so kamar yadda kuke gani gashi na ni da yake already na da application ɗin, so kawai ya samun open. So ko idan kun shiga za ku danna installing ne, idan ya gama installing kuma zai samu ku open. Idan ya sa open sai mu shiga cikinsa. To shi dai CoinGecko dai wani dandali ne. Wani dandali ne da yake ɗauke da dukkanin wani coins. Za mu iya kiransa kamar tracker ne, gashi nan kamar industry leading crypto price tracker and portfolio. So duk wani coins da ka sani matuƙar an sa shi a CoinGecko ko an sa shi a coins market cap, ko da yake muna bayani ne akan CoinGecko. So matuƙar an sa shi a CoinGecko, to da zarar ka zo kan coins ɗin za ka samu dukkanin wani details, duk wani bayani da kake buƙata game da coins ɗin. Abin da ya kama da kan total supply ɗinsa, all time high ɗinsa, market ɗin da yake ciki ko wance exchange ɗin da aka sassa shi, su wannan duk wani da dalilin ma da yasa aka yi coins ɗin, rage coins ɗin da manufar da ake so a cimma duk za ka samu. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci. Su hatta contra address in kana buƙata ta nan ne za ka same shi cikin sauƙi. Saboda haka kamar yadda kuke gani, shi wannan application ɗin ganin damar ka ne ka rijista, ganin damar ka ne ka wannan. Yawwa, rijista ba dole ne sai ka rijista ba, za ka iya amfani da shi ba tare da ka rijista ba. So amma yana da amfani ka yi rijistar. Amfanin yin rijista wannan application ɗin shine na farko akwai coins ɗinsu da ake claiming duk bayan 24 hours. Akwai wani coins nasu da mai suna Candy, za ka je ka yi claiming ɗinsa. So wanda bai rijista ba shi da wannan damar. Dama ta biyu, idan kana da coins misali ina da shi, ina da wannan, ina da Shiba Inu, ina da Tron, ina da misali ina da BNB, ina da Ethereum, ina da wannan Bitcoin. So idan ka rijista za ka iya sa su a portfolio ɗinka. Misali kana da BNB guda biyu, kana da Bitcoin guda ɗaya, kana da Ethereum guda ɗaya da sauransu, to za ka je ka sassa a portfolio. Ko ne za ka rubuta adadin da kake da shi. Idan ka rubuta, to zai nuna ma farashin su dukansu a portfolio. Za ka na gannan. Sannan idan wani abu ya tashi ma kana so ka bincike akan coins ɗin da kake da shi, hanya mafi sauƙi da ka je portfolio za ka same su. Ko a misali kana bincike akan wani coins, to coins ɗin ba ka so da shiga application ɗin sai ka je ka yi searching ɗin sunansa. To za ka iya sa shi a portfolio, yadda da ka shiga application ɗin za ka garzaya portfolio, za ka tarar da coins ɗin. Kaga ka huta da ka je ka na searching, ka rubuta sunansa, ka yi searching ɗinsa ya fito ya wannan. To wani baya son wannan, to za ka iya wannan ɗinsa. So abin da biyu kenan. So saboda haka kamar yadda na gaya muku, misali da yake ni na da shi bari na yi login. Misali sai ka yi rijista. Na san rijistar sa ba ta da wahala. Rijistar sa ba wahala ba ce ba. Ni already ina da shi. To idan za ka shiga cikin application ɗin zai ma bayani. In ta kake so misali, amma na kake so za ka yi ta canja shi.
To abu na biyu, currency. In kana so ka dinga ganin coins a naira baka yi lissafin dala ba to za ka yi wannan. So dai matsalar kuma za ka rikice domin me farashin naira ka gane misali za ka coins kun san mu yanzu nan duk dala ɗaya in za ka siya a Binance tana 750 misali. To su kuma suna amfani da farashin CBN saboda haka idan coins dala ɗaya ne to za ka iya ganin sa a naira misali 440 kaga maimakon dala ɗaya 750 to su ana za su nama shi za su yi amfani da farashin CBN ne. CBN tana sai dala 400 to in coins dala biyu ne za ka gan shi 800 amma ka je siyan dala biyun kuma za ka gan shi ita kanta dalan ma za ka ganta akan naira 400 farashin CBN amma in ka je siya a Binance P2P za ga 750 kun ga tazarar da yawa to wani in ya ga farashin sa anan sai wani ya rikici ya ta tambaya akan yadda zai siya to bai san yadda abin yake ba to wannan shine to zaka iya mai da farashin ya zama currency din ya koma naira yadda zaka dinga ganin kowane coins a naira. So amma bari mu mai da shi ku gani dai saboda shi ma ilimi ne ai ko so family zaka iya sacin NGN gashi nan to nan kuma zaka iya farasa USDT USDT to gashi nan mun komai da shi naira to sai language so sai dai ku bashi a English da babu Hausa sai da Arabic sai English sai sauransu so sai ka danna let us begin. To gashi mun shigo nan kasuwa so kuma game da ke gama kuma yanzu farashin ya bar kan dala ya koma naira kun ga bitcoin yana da miliyan 10,186,241 ta haka za ku yi ta ganin koisa za ku yi ta gani kun ga BNB dala 320 yake to anan kun ga a naira ya zama da 461,110 to yanzu gashi mun shigo kamar yadda na gaya muku in mutum ya rijista saman nan da kuke gani ga wani kandi nan ga wani box nan da ɗan kaloli don ka taɓa shi kamar yadda na gaya muku sai waɗanda suka yi rijista suka samu dama wannan wata kyauta ne kullum yau ne kilimin zaɓen 10 gobe ne kilimin zaɓen 20 gata haka abin yake ba har zuwa 100 sati ɗaya kenan in sati ɗaya kare kuma za a ƙara dawowa kan guda 10 yanzu gashi na danna you collected plus 10 candy today so kun ga za a haɗa min shi da wanda nake da shi kun ga yana da guda 1,420 so wannan yana da matuƙar muhimmanci kun ga wani littafi nan na how to bitcoin book ana sai da shi candy guda 800 ni kuma yana da guda 1,420 to ina son littafin nan zan iya siyansa to amma sai dai PDF ne za a turo min na littafin so saboda haka yana da matuƙar muhimmanci akwai wani wannan ma da aka yi na amfani da shi gashi nan access protocol airdrop wani airdrop da aka yi sai masu kandi ne za su yi wannan airdrop ɗin to gashi ni ma na yi shi guda 250 to amma tunda na yi ma ni ban ma ƙara bibiyarsa ba so bari sai na gama bidiyon nan zan ga yadda abin yake to yanzu ga shi mun shigo CoinGecko kamar yadda na gaya muku duk wani bayani na wani coins din kana bukata za ka wannan ko da sunan coins ka je in dai an sa shi a CoinGecko to da ka zo kayan sacin ɗinsa zai fito yanzu misali bari mu yi sacin ɗin Saitama bari mu yi amfani da wani coin Saitama misali sai nake neman sa Saitama sai na rubuta sunansa to ga sunan da yawa to amma ni wanda nake nema shine mai Saitama kawai ga shi wani an yi baby Saitama ga wani ma sai tax da ni kuma Saitama to so saboda haka sai mutum ya yi hankali sosai saboda akwai wanda suke yin bayan duk wani coin zaga an mai kishiya
to mutum bai sani ba kawai sai je ya ɗauko wani baby sai tama in siya zai ɗauko wanta adres ya je ta wasu wale ya je ya siya sai bayan ya siya kuma ya sauke ga shi mara kin ya siya saboda haka mutum sai an kai da logo na coins din da kuma sunan coins din saboda coins na nan da yawa na misali bari mu sacin din shi ba ku gani kanka sai mutane sai an kiyaye in ba ka ba mutum ya iya wannan ba sai je ya kwaba ga shi ba kuma sunan ga shi bigs ga shi big ga shi ba ga shi to kun gani to kuma na gaskiya shi na farkon shi na gaskiya amma ragowar duk ba wai su ma ba wai ba na gaskiya ba ne ba a'a ainihin shi ba wanda ake cewa shi ba ine shi ne na farkon amma mutum bai sani ba sai ɗauko na ƙarshen nan na ga shi sun mafo kama sosai sai mutum je ɗauko shi je siya bai sani ba shi nan yana ta tunani ya yi sai abu ya holding sai tafiya za ta fi mai bi shi wancan ma ya bada riba mutum ya duba ya ga nasa ƙasa ma yake yi saboda haka sai mutum yana wannan in za ka sai coins ka tabbatar shi ne ka wannan so bari mu kuma kan saitaman ga saitama yawa kada manta kuna tare da Hausa Crypto School ku danna mun su kira min da alamar karama da wani cigaba da samun shirye-shiryen mu da zaran mun dora so yanzu ga shi nan sai so yanzu ina nuna muku yadda mutum zai yi wannan ne zai yi research yadda ake bincike game da coins so ina nuna maka hanyoyin ne idan ka gano kan coins din misali mun yi satin na sai ta muna so mu dan yi bincike dai akan sa dai mu gani abubuwan da ya suke tafiya to zaka zo to da farko ga farashin sa nan zaka ga a sai ta mai na naira ɗaya 1.3 naira to sai kai kasa so market cap rank ne wani matsayi da ake ba wani coins kun ga bitcoin shi ne lamba 1 ina ga ethereum lamba 2 to haka abin suke tafiya to shi wannan coins din shi ne 256 kuma coins suna da yawa kalla za su kai kalla sun fi 10,000 to amma a ciki wannan shi ne 200 da wani abu ga market cap ɗinsa a shi nan da yake mai da shi naira ya zama ina ga biliyan 58 ne to ga wannan to amma bai mace da aka duba shi ne za ku duba ga shi nan 24 high 24 hours low ma'ana awa 14 da ta wuce coins din ga mafi karanta inda ya taba wannan kasan da ya yi a cikin 24 hours ya je 1.2 naira high mafi kololuwar wannan tashin da ya yi a cikin 24 hours shine ya je 1.3 shine wannan ɗansa to ga available supply shine 44.7 billion total supply an ce available supply din da yake kasuwa kenan adadin da yake kasuwa ke siye da siyarwarsa shine available total kuma gaba ɗaya abinda aka kirkira coins din gaba ɗaya adadin da ake da shi ne 44.8 billion so kun ga 0.1 billion ne baya kasuwa tunda 44.7 billion yana kasuwa ana siyarwarsa ga nan supply ɗinsa kuma gaba ɗaya 44.8 kun ga 0.1 billion shine ba wannan shine ba a kai shi kasuwa ba to ga maximum supply 100 billion shi to kun ga coins ɗin maximum supply shine biliyan 100 so wannan bayanan insha Allah zan yi bidiyo a game da wannan saboda kada ku je ku wannan ku rikice dai da zan kare muku bayani akan available supply total supply maximum supply zan yi bidiyo akan su na musamman abin da ke so da ku fahimta shine yanzu ga shi nan ga all time high ɗinsa
all time high ɗinsa shine 1.8. kun ga yanzu yana 1.3. to mafi ƙololuwar tashin da ya yi shine ya je ko naira biyu ya je ba, ya je 1.8, yanzu yana 1.3. to wannan tashin da ya yi ne kwanaki 194 da suka wuce, shine ya je 1.8. to sai all time low ɗinsa gashi nan 0.00000. amma abin da yanzu za ku sani shine wannan coins din bayan an kirkire shi daga baya an yi wannan ɗinsa, an yi migration ɗinsa. Migration insha Allah zan yi bayani akan migration, za ku fahimta. to shi za ku ga all time low ɗinsa za ku gan shi 0.0000001. so an yi migration, insha Allah zan muku bayani akan wani migration. so in mutum ya duba waɗannan zai ji abu na gaba gashi nan a jere: price chart, exchanges da kuma portfolio da kuma information. sai ya exchange kaga shin wannan coins din a wata kasuwa da kasuwa aka san shi. kun ga shi wannan sai ta mai na kasuwanni ga su nan bila adadi. farko idan a Trust Wallet kake so ka mallake shi zaka je ta Uniswap, ma'ana Ethereum blockchain. gashi yana Get.io, yana OX, yana Bitget, yana Lbank, yana Bitmax, yana Bkes, yana Bybit da kasuwanni yana cikin su, Bitrue, Poloniex da sauransu. to duk waɗannan kasuwan da kuke gani, duk wannan kasuwar, duk wacce ka je a cikin ta zaka samu wannan coins din mai suna Saitama. so wannan abin yana taimakawa. misali in ga coins da yiwa ka san da zaka same shi ba, ka ji ana aje a sai coins kaza, sai a sai coins kaza, to kuma alhali ba a faɗi sunan kasuwar da za a sai coins din ba, to kawai cikin kwanciyar hankali sai ka zo coin je ko kai search din coins din, ka zo na bangaren exchanges din nan sai ga wata kasuwa yi. ga kasuwannin da yake sai ga to wace kasuwa ce kake da ita, kai rijista da ita. misali Lbank, kai sai ga shi yana cikin Lbank, to shikenan sai ka je Lbank ka je ka mallaki wannan coins din. in ko baya ciki sai ka zaɓi wata kasuwa ce ta fi sauƙi, sai kai sasin ɗinta ka je ka yi rijista ɗinta. so shine kun ga amfaninsa, ɗaya daga cikin amfaninsa kenan. so bacin kaga kasuwannin da yake, so sai mu je abu na gaba shine information. so information gashi nan homepage shine website din coins din. za ka iya shiga website din suka je ka karanta wasu abubuwa da suka danganci wannan coins din da sauransu. daga nan saitama-token.com. blockchain, shi wannan blockchain din kamar na gaya muku shi yana kan Ethereum blockchain. so nan ma za ka iya zuwa ka je ka ga yanayin amma duk wani abu da za ka gani a nan kawai dan dai za ka ji akwai karin bayani da za ka je ka wannan. nan ma za ka ga price ɗinsa ne, ka ga total supply ɗinsa, ka ga yadda ake, ka ga holder nasa, ka ga wallet ɗin da suka yi holding ɗinsa. waɗannan shi ma dai za mu zuwa, ko abubuwa da yawa nake so na wannan hankali insha Allah za mu wannan. shi ma za mu ku bayani da za ku duba coins, ku ga yanayin holder ɗinsa suke. akwai coins ɗin da in ka je misali ka ga wata wallet ɗin ta yi holding ɗin misali 70% na coins, ka ga wata wallet ɗin ta rike shi, to gaskiya na coins ɗin akwai matsala. domin duk da wannan wallet ɗin ta fito aka fito da wannan coins ɗin aka sai da shi, to kamar ka san kasuwa dole ta girgiza. bayan da za a ce coins a ce 70% a ce wani na rike da shi wallet ɗaya, to ta wannan blockchain ɗin nan ta ne za ta zuwa a gani adadin wallet ɗin da suke rike da wannan coins ɗin. sai bangaren Twitter handle ɗin su kenan na Saitama ɗin. sai kuma Telegram, shine Telegram group ɗinsu. in ka bi wannan link ɗin zai kai ka Telegram group ɗinsu. in ka bi na Twitter zai kai ka Twitter ɗinsu. sai ka follow ɗinsu ka cin wannan. muna bada misali da wannan Saitama ne.
ko da wani coins ne ma shi ma haka za ka wani ɗinsa. To don kuma sai gashi nan ga ɗan bayani da aka yi game da Saitama, dalilin da ya sa ka ƙirƙire shi da manufar da ake so ya cimma da sauransu. So kadan tsawaita bidiyon, ya kamata in bar shi haka domin akwai wannan. Sannan ina ƙara muku albishir, akwai mun kusa fara darasi game da forex. Saboda haka yawa, kamar da na gaya muku, mun kusa fara darasi game da forex. Insha Allah, saboda yawan tambayoyin da ake mana, na ga ya dace mu fara wannan. To malam muna shirye-shirye, insha Allah in dai kuna bibiye da mu, za ku samu darasi kyauta game da forex, wanda insha Allah za mu yi shi ma kashi-kashi insha Allah, kuma yadda kowa zai iya, yadda kowa zai fahimta, yadda kowa zai gane. Kawai dai fatan mu dai ku ci gaba da bibiya wannan channel ɗin tamu, kuma ku mana subscribing, ku danna mana subscribing da alamar ƙarawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Hausa Crypto School ta bace.